Za ku samu ruwa a nan, ruwa su ne rayuwa, in ji wani ɗan kasuwa da ke zaune a gefen wata hanya mai cunkoso, wanda ke zaune a wani gari da ke haɓaka sannu a hankali da ke makwabtaka da Pretoria, babban birnin ƙasar, inda samun ruwan sha mai tsafta ya zama wajibi. Al'ummar wannan yanki na fama da barkewar cutar gudu da amai mai nasaba da kasar cibiyoyin da ke samar da tsabtaccen ruwan sha ga jama'a. My name is Lawrence and my name is Sunana Lawrence, sunan mahaifina Malob. Wani abin damuwa shine mutane ba su da ruwan sha mai tsafta. Wannan ne ma yasa nake sayan ruwa domin na sayar. Ruwan da ke cikin wannan tanki ba shi da kyau sosai saboda ya cika da datti. Ba rashin ruwa ne kawai matsalar wannan yanki ba. Akwai matuƙar ƙarancin hasken lantarki wanda mafi yawan 'yan Afirka ta kudu kan shafe sa'a 8 ba tare da samun wutar ba a rana, abin da ake ganin ya taka rawa wajen ƙara matsalar ruwan sha da ta daɗe, inda akan ɗauki kwanaki famfuna a gidajen jama'a na bushe ƙayau. Wani masani kimiyyar ruwa, Farfesa Anthony Tatum na Jami'ar Free State, ya bayyana yadda girman matsalar take. Sha'anin wutar lantarki da ruwan sha wasu abubuwa ne da Afirka ta kudu suka zama masu fuska biyu. A yau mun samu kanmu cikin wani yanayi na kasawa. Bangaren samar da ruwan sha ya gamu da koma baya. Mun lura da yadda lamarin ke ƙara taɓarɓarewa. Kimanin kashi 40 cikin 100 na na'urorin da ke tace ruwan sha ba su aiki, wanda hakan ya nuna kashi 90 cikin 100 na ma'aikatar baya aiki, ko dai ta wannan dalili ko wani. Daga nan zuwa Johannesburg tafiyar sa'a guda ce. Yanzu ina kan wata gada inda nake hangen dam ɗin da ake kira Val Dam. Wasu lokuta akwai matsalar samun ruwa daga wannan. Ga kuma Farfesa. Mun gina waɗannan manyan na'urorin da ke tura ruwa har zuwa tsaunukan Drakensberg, inda zai wuce zuwa babban birni. Kenan za a iya dogara gare su wajen samar da wutar lantarki da a yanzu babu. Sannan babu shakka dole kowane ɗigon ruwa ya zama an tura shi. Hasali ma dai dukkan kasafin da ya shafi makamashi a ƙasar nan kusan kashi 20 cikin 100 na kasafin ya danganta daga fuskar da kake kallonsa. Na tafiya ne ga ɓangaren da ya shafi turawa da kuma tsaftace ruwa. A unguwannin da ke gefen gari mutane na cike da fargaba da kuma damuwa akan karancin ruwan sha kimanin shekara ɗaya kenan. Akwai buƙatar samar da famfunan burtsatsai da tankunan ruwa da ma kamfanin samar da su. Na yi magana da Ken Naud, ɗaya daga cikin masu kamfanin samar da ruwa na Stark Boreholes. Magidanta da dama ne a biranen Johannesburg da Pretoria ke yawan neman taimakon su. Galibi magidanta ne musamman a Johannesburg da ke fama da ƙarancin ruwan sha, waɗanda ke da yara ƙanana, mutum 4 ko 5 a gida guda. Suna buƙatar ruwan sha ainin. Maganar wutar lantarki kuwa, mukan kwashe kwanaki 4 ko 5 ba tare da ita ba. Ba wannan ce babbar damuwar ba, amma ruwa kam dole sai da shi muddin ana son a rayu. Amma wannan lamari ne da ke buƙatar kuɗi da yawa. Muddin kana son samar da ɗaya, to sai ka nemi kimanin dala 7,000 kwatankwacin rufi 130 kenan. Gashi kuma 'yan Afirka ta kudu na fuskantar babban matsalar kuɗi. Ga mafi yawan waɗanda ba su da ikon samun hakan, fatar da suke da ita ba ta wuce shiga sana'ar samar da ruwan sha ga 'yan ƙasa ba. Suna da shirin ci gaba da ita ko da ana samun katsewar wutar lantarki. Safo Mozai shine shugaban wani kamfanin samar da ruwa mallakar gwamnati wanda ɗaya ne daga manyan cibiyoyin da ke samar da ruwa a ƙasar. Da farko ya bayyana yadda wutar lantarki ke da tasiri wajen gudanar da aikinsu. Dukkan tashoshi na buƙatar wutar lantarki, suna buƙatar makamashin da za ta taimaka musu wurin tura ruwa saboda manyan injina ne. Kenan ina ganin muna ɗaya daga cikin masu amfani da makamashi sosai. Muna daga waɗannan ƙungiyoyin mukan yi amfani da megawatt 240 zuwa 200 zuwa 300. Kenan muna amfani da wutar lantarki ainun. Kusan ita ce muhimmiyar abu a wajenmu, wanda misali yanzu muddin babu ita to akwai babban damuwa. Duk da haka babu wata alamar shawo kan matsalar karancin wutar lantarki nan kusa, kuma samarwa jama'ar Afirka ta kudu wadataccen ruwan sha ya zama wajibi. Na tambayi Mr. Muzai ta wace hanya ce bai samar da ruwan sha ta Randu Water ke kokarin cimma wannan bukata. Wannan tsarin da ake kira rage lodi ya tilasta mana rage dogaro da wutar lantarki daga tashan Eskom. Kan haka muke kashe kuɗi da yawa wajen sabunta makamashi. Nan da baɗi za a rage dogaro da wutar lantarki da aka saba da su da kimanin kashi 10 cikin 100. Sa'annan muna ci gaba da amfani da makamashin hasken rana na PVS. Waɗannan allunan tattara hasken rana ne zuwa makamashi. Za mu yi amfani da ranar kanta saboda Allah ya albarkace mu da rana a Afirka ta kudu da za mu sarrafa wannan makamashi wajen amfani da shi a cibiyoyinmu.
Afirka ta kudu ƙasa ce da ke fama da tsananin ƙarancin ruwan sha mai tsafta, amma masana na cewa lamarin da ya shafi wutar lantarki ƙirƙirarren abu ne sakamakon kwashe shekaru da aka yi ba tare da inganta ɓangaren ba, inda daga ƙarshe wahalar kan ƙare ne akan talakawa. Ga kun Farfesa Tatun. Mutane a ƙasar nan na ci gaba da damuwa. Kaga jama'a na ƙara fushi a Afirka ta kudu. Hakan ya samo asali ne saboda mutane na rayuwa a cikin duhu na tsawon lokaci. Kaga akan ɗauki sa'a 12 ba tare da samun hasken lantarki ba. Wannan babban lamari ne. Amma a yanzu babbar damuwar ita ce ruwan sha. Muna cikin wani yanayi wanda mutane ke famar mutuwa sakamakon kamuwa da rashin lafiya.